akwai fim ɗin India, akwai American film. So na tabbatar da cewa abinda mutane suke kallo a wayannan fina-finan nasu wallahi tallahi kwatan shi ba a yi a Kano. Kuma babu mutumin da zai ce kullum a gidansa fim ɗin Hausa kawai ake nuna a wayannan tashoshin shi yake kallo. Na san ba zai yi ba. So maganan wai a ce fim ɗin Hausa yana ɓata tarbiyya ko wani abu, gaskiya wannan mutane suna faɗa ne kawai, amma wannan ba gaskiya bane ba. Inda a ce fim ɗin ma kaɗai ake kallo, ka tabbatar, sun tabbatar, na tabbatar shi kaɗai ake kallo idan aka faɗi wannan zan yadda. Amma ka sani ba fim ɗin Hausa kaɗai ake kallo ba, akwai fina-finai da dama ana kallo. Kuma mu abin da ake a cikin wa'annan mu ba mai ka sani. To akwai wani abu da ya faru kwanakin nan a masana'antar shirya fina-finan Hausa, inda zaka ji rikici nan rikici musamman ma a shafukan sadarwa na zumunta, ka ji wannan ya soki wannan, inda aka yi ta samun baraka ta kowane fanni. Kuma kana ɗaya daga cikin wanda ake damawa da su a wannan masana'antar, sai gashi kuma mu ba mu taɓa jin bakinka ko mu ga wata kalma taka akan waɗannan rigingimu ko kuma waɗannan abubuwa da suka taso a masana'antar Kannywood ba. Menene hikimar yin haka kai a ganinka? Kuma waɗannan rikice-rikice da abubuwa da ake samu, ta wacce hanya kake gani za a shawo kan wannan matsalar domin gudun nan gaba kar su sake faruwa? Eto, alhamdulillah, kamar yadda ka ce baka taba gani na a ciki ba gaskiya. Dan ni idan ka shiga shafuka na sada zumunta zuwa Facebook, Instagram, Twitter har WhatsApp, zai wahala ka ga na rubuta wani abu ko na habaici ko na ambaci wani. Wallahi tallahi ban da lokacin wannan. Kuma ni a tunanina waɗanda suke yi, ni tun da ba na yi, ni a bangare na san ba abu bane mai kyau. Idan ina da matsala da kai, ni haka ma nake. Inda ina da matsala da kai, ina da matsala da kai, ko ka faɗi wani abu a kaina ko wani makamancin haka, wani abu makamancin haka, zuwa zan yi ni da kai na same ka, mi magana da ni da kai ta fahimta mu fahimci juna. To ina shawararka ga masu yin haka? Shine inda a ce mutane za su ɗau irin wannan ɗabi'ar tawa da nake, ban taɓa zagin kowa a social media ba na zagi, amma kawai na san cewa idan ina da problem da kai zan bi ka, zan je ni da kai mu magana mu fahimci juna, idan ya wuce. Wannan shine inda a ce ana yin haka, gaskiya da zan ji daɗin haka 100%. Kuma ba ni kaɗai ba, akwai colleagues mu da yawa da ba ka ji suna irin wa'annan abubuwan ba. Ka gane, ko ka je ka zagi wani ko kai mai habaici ko kuma bai kamata